malama zaki mana bayanin halin da kuke ciki? Abba in faɗa halin da muke ciki. Ina iya faɗi ba da. Wallahi na rantsi da Allah muna yin kwana ɗaya har zuwa 3 bamu ci abinci ba. Sai ruwa muke gugumawa mu jika makoshin mu da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya sunan ki ke? Bilkisu. Zaki iya faɗa mana halin da kuke ciki? Wala muna cikin halin yanayi abin da muna neman taimako. Muna cikin halin yanayi na abin tausayi muna buƙatar taimako wanda Allah ya. Wannan ya sunan ki ke? Sunana Zinatu. Zinatu zaki mana bayani? Insha Allah muna cikin halin rayuwa ko muna buƙatar taimako insha Allah. Wannan ita ce karama? Ya sunan ki? Allah ya dafa mana. Baba kai ya kamata ka ƙara bayani akan me kake kira ga al'umma, wani irin taimako kake nema al'umma sun muku? To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaddaro ne na rayuwa yanda Allah subhanahu ta'ala ya kaddara wa mutum ba zai kauce musu ba ko ba haka bane ba. To muna cikin haka sai wani bawan Allah ya haɗa mu da wannan kungiya masu taimakawa ko ba haka bane kuma tai mana bayanin cewa su a babin taimako to ba bambanci tsakanin ma ko ma waye na ce to wannan shaida man tsari na addini ba bambanci a babin taimako ba bambanci tsakanin wane da wane kowa akan taimaka masa shine muka nemi ta dan tallata abin da sauransu ko wanda Allah subhanahu wataala ya hore zai taimaka su yanzu abin da suke nema ma gidan da za su zauna a titi suke abincin da za su ci sun ce sun rantse baba ka faɗa mana kuna yin kwana nawa tsakani da Allah ba ku ci abinci ba gaskiyar magana muka yi kwana 3 ma ba mu ci abinci ba sai dai abin da kawai ya sauƙaƙa haka dai ake rayuwar da sauransu Allah ya kawo taimako muna da bukata bayan Allah dan Allah ku taimaka wa innan bayan Allah ku duba ku ga a titin da suke kwana ku duba ku gani wallahi akan titi suke kwana